One special individually and sabe continue Arabus. Wai mai ma'anan lol ne? Mata ne suke turo shi. Wallahi da suka turo shi haka nake mai musu da abun. Ni target dina yanzu wannan yarinyar da nake sa a gaba. Kar ka sa wando in zaka Kuɗin da zan karɓo hayar motar nan ni ga dubu da. A 5,000. Allah ni ki je min irin kallon nan, that's my weak point. Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce taimaka ya ban aran kayan da yake hannunsa. Hey, kayan nan fa anko ne wallahi yanzu jina suke a kai musu jina za su tafi kar a zuwa samu matsala. Kai da Allah shi isa da na ganka ban ji ƙwarin gwiwa mu mai gidanka da shi muke harkan nan abokina ne ko nawa din ka yana kan ai baka san ana ofe ba. Ya saba mana. Ni yanzu menene fitata? Za a baka. Fake lie is tested to the lazy, brilliant to the ignorant, and compelling to the weak. But lies only strengthen our defect. They don't teach anything, help anything, fix anything, or cure anything. Motivate to develop one's character. One special individually and sabe continue Arabus. Wai mai ma'anan lol ne? Mata ne suke turo shi. Wallahi da suka turo shi haka nake mai musu da abun. Ni target dina yanzu wannan yarinyar da nake sa a gaba. Kar ka sa wando in zaka Kuɗin da zan karɓo hayar motar nan ni ga dubu da. A 5,000. Allah ni ki je min irin kallon nan, that's my weak point. Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce taimaka ya ban aran kayan da yake hannunsa. Hey, kayan nan fa anko ne wallahi yanzu jina suke a kai musu jina za su tafi kar a zuwa samu Kai matsala. da Allah shi isa da na ganka ban ji ƙwarin gwiwa mu mai gidanka da shi muke harkan nan abokina ne ko nawa din ka yana kan ai baka san ana ofe ba. Ya saba mana. Ni yanzu menene fitata? Za a baka. Fake lie is tested to the lazy, brilliant to the ignorant, and compelling to the weak. But lies only strengthen our defect. They don't teach anything, help anything, fix anything, or cure anything. Motivate to develop one's character.